kaga sai wani saka kake yi kace wani wanda ya ci nama akuya wallahi kwadayi nake ji na ce ma wallahi kwadayi wai anya ma ba zan ci naman mutum ba nama kuma ta koyi ba nama amma ka sani wani bugun shawo nan wani gare-gare da naga ya zo na sai nama ka san mu je mu mai gargen jan maka saba mu je kawai mu mai harkan yan bari mu je shege ba shi kan kauye ba yau ka gidan uban shi gama tiran nan yau ina son kasuwa ta dan mana kyau ne ka san abubuwan sai hankali na gaba ɗaya kasuwa ma dai kare gantari ka to fa ala ma ki da duniya alaji barka ku da zuwa yawa barka da zuwa alaji ya kake lafiya da wallahi naman naka nan yake da wai wallahi naman akwai daɗi wani kala kuke so ne labai akwai daɗi wallahi akwai daɗi wallahi akwai soyayya akwai sa mana da mu ɗaki na abin da muke aka ba mu gaban Oke na bu 20 muke so. Oke na bu. A ba bu da abu da karka da mu bara mu ce. Aji wani nama ya kace naman jiwa. Ai naman dan lokaci kun da yalla bai. Wallahi tallahi nama akwai dadi yalla bai. Ina jinka. Nawa ne kana da ya yanzu. Ina jinka. Kai. Ni wallahi na ma ji naman ba ya ce ni wallahi ina kuwa mun da kuska ke ku na ga ku cinye ni wallahi naman ma ni na ji ya ishe ni yanzu ya rai na mota saki mota bako na bude jira bara an je dauko motar bara an je dauko motar je ka yi riba an dawo mai shi wani alaji ina ga ma ni nama na da kake ganin nama na in mun dai nama ne anan ne ayo magana dan bushe ne nama mai dadi ne ka zo guri ne ayo magana nama insha Allah haba ina ga bari mu dan da bane Allah bai ina ai ga maganin nama ne ai wallahi ina ga ma wallahi naman da kace sai na yanki nama sai na yanki nama na jiki wallahi sai na yanki nama bari ya dawo mana nan je mun dawo ka